ina gaya miki wallahi mutane da yawa hankalinsu ba a jikinsu yake ba tana iya yiwuwa ma bai san ma ya faɗi maganan ba saboda wutan da ake sha a Najeriya serious kin kwana biyu ba kya kasan ne Allah shi yasa ina ga ba kya gane cewa ana ɗiban wuta to yanzu na fahimta saboda kwanaki aka ce min ga kacan kana rikici kana masifa kana zage-zage a social media na ce kai na ce ban gamba baya faɗa ko zuwa kai gaban shi kai sai ya ga daman kula ka sai aka ce min akan politics ne me ya faru wallahi kin san wani abu lokacin da na yi waɗannan maganganun wallahi ban san lokacin da zuciya ta ɗibe ni na tafi na je na kafe na ce a saka min kamara mu tafi terminus a mashin ma na tafi ban ma shiga mota ba ga motar na ce ba zan shiga motar ba mu tafi na hau mashin muka tafi terminus na je na ce ku kafe min kamaran a tsakiyar kasuwa aka kafe min kamaran kuwa na saki zance wasu maganganun ma wallahi ban san na faɗe su ba saboda a fusace nake na faɗi maganganu daban-daban da suke cimin tuwa a ƙwarya lokacin ina Jos ne ai na je Jos yanayin wasu mutane da na gani waɗanda a baya na san sun fi ƙarfin abubuwa da yawa a wannan lokacin na gansu suna tambayan wasu kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba kuma ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba mutanen da yawa Nafisa wallahi ana shan wahala a Najeriya ko kuma in ce a arewacin Najeriya saboda wani irin talauci aka kakaba wa mutane kirkirarren talauci aka kirkira aka kakaba wa mutanen arewa da gangan saboda a yi controlling ɗinsu. Ok, so kaka ce na kasi kan tambaye ka. Ina jinki. Waye zaɓi gwamnatin? 'Yan Najeriya, 'yan arewa. Ko ba ku yi ba? Ba ka cikin wanda suka yi? Ina daga cikin sahun gaba-gaba a cikin mutanen da suka tallata wannan gwamnatin. Ba ki san wani abu ba. Yaudaran mu aka yi. Ok. Kin fahimta? Yaudaran mu aka yi da cewa wannan mutumin Bola Ahmad Tinubu. Ya na ga kin yi dariya. Ba komai inda ka faɗi sunan ne. Ok to sunan shi ne ai. Haka ne. Bola Ahmad Asuwaju. This is serious kenan. Bola Ahmad Asuwaju Tinubu. Kin fahimta aka ce mana mutumin ya tsohon ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa ne. Kin fahimta? Shi ya gyara jihar Lagos. Jihar Lagos ta samu ci gaba akan abubuwa da yawa. To idan ya samu dama, unlike administration na baya, shi wancan soja ne. Kin fahimta? Ba shi da experience akan harkokin siyasa da yawa, akan wasu abubuwa da zai kawo na ci gaba, yadda kuɗi za su zazzaga a hannun 'yan siyasa, kuɗi za su zazzaga a hannun 'yan kwangila da sauransu, zai kawo projects daban-daban da ƙasa za ta ci gaba. Muka ce kuma gaskiya ne ga yadda Lagos take a wannan tabbas in aka zaɓe shi zai yi abin arziki. Muka wuce gaba muka yi ta tallan shi ashe mu mun zaɓi saniya ne aka ba mu ɓauna. To shi kenan ba ki yarda ba kenan serious na gaya miki abin da muka zaɓa daban abin mutumin da muka gani daban. Na gane. Kirkirarren talauci aka kirkiro ma arewa kuma ni ki gane wani abu. Ka san me yasa nake dariya? Yau abin da yasa nayi dariya ba wai ishin da muke magana akai bane yasa nayi dariya. Ina so in gane ina so in fahimci karin maganar da kai nan ne. To ka zaɓi saniya an baka ɓauna. Me hakan yake nufi? Abin nufi? Ka zaɓi yanzu wannan wayan sai na ganta a social media ana tallanta. Kin fahimta? Sai na ce a kawo min. Da aka kawo min ashe kes din ne aka kawo maka. Kes din daban cikin wayan daban. Shi ne ka zaɓi saniya an kawo maka ɓauna. Kin san suna kamanceceniya da saniya da ɓauna. Ok, na gane. So shi ne mun zaɓi saniya an ba mu ɓauna. Na gane. Ashe mutumin da muka zaɓa daban da mutumin da muke gani a yanzu. Mutumin da muke gani a yanzu makiyin arewa ne, makiyin al'umman arewa ne, baya son arewa. Hasali ma shi bai yarda da Najeriya guda ɗaya ba. Tun farko bai yarda da Najeriya guda ɗaya ba. So shi ne abin ya fusata ni. Na duba na ga yadda ake ta kashe mutane babu gaira babu dalili. Ni dan Jos ne ni. Kin fahimta? Irin abubuwan da suke faruwa a Jos. Abin yana min takaici. Abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, Yobe, Borno, wannan
Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna. Har da su Jos da sauran su Benue, Kogi da ki duba Kwara. Ki duba wani abu da za ki rinka duba shine shin daga ina arewa ta fara ki ce min daga Kwara. To tun daga Kwara babu zaman lafiya har ki sauka Maiduguri. Amma daga kan Kwara ki lura da wannan magana, daga kan Kwara kika yi can ki fita har Ghana, hankalinki a kwance a nitse. In kika kada kika yi can kika kada har Port Harcourt, hankalinsu a kwance. Amma tun daga kan Kwara ya taho har Maiduguri, gaba ɗaya nan yankin babu. In kika cire Kano da Jigawa kadai, kanan ma ai kwanaki ba sun an so mu shiganta. Allah ya kiyaye, garin yana da ƙarfin addu'a, Allah ya kiyaye wasu abubuwan. Amma Jigawa ne kadai za ka cire a cikin jihohi 19 na arewa, su ne kadai suke da kyakkyawan zaman lafiya a jiharsu. Amma duk wannan jihohin da kika sani 18 babu inda za ki shiga hankalinki a kwanci. Me yasa? Why? Su sauran ba 'yan Najeriya ba ne? Su kai biyu ne da su? Why sai arewa? Sannan wannan mummunan talaucin akasari a arewa yake faruwa saboda mai da mai arewa take gadara da noma. An kirkiri ta'addanci da gangan aka kirkiri ta'addanci. Wato akwai wani abu da yake faruwa a Najeriya da idan ba a yi maganin abin ba, to na arewacin Najeriya za ta ci gaba da zama a cikin wahala. Kin ga waɗannan ƙasashen guda biyu da Amerika da Faransa, in dai shugabanninmu da za mu zaɓa, ko shi wannan Bola Ahmad Tinubu ya tafi, muka zaɓi wani shugaban kowane ne shi, in dai zai mu'amala da Amerika da Faransa, to arewa tana cikin masifa. Saboda ɓarayi ne kaɗan, ba su da wani tunani sai ya za a yi su kwashi dukiyar Afirka. Tunaninsu kenan. Saboda da dukiyar Afirka suka gina kansu, da dukiyar Afirka suke rayuwa. Da zarar arewacin Najeriya da ke gani arziki ne, ma'adanai ne a ƙasa burjik, apart from mai da muke gadara da shi, ga harkar noma. Amma saboda masifa da bala'i aka saka ma arewacin Najeriya fitinannu, aka hayo fitinannu. Kin san yawancin 'yan ta'addan daga ina ake ɗibo su? Akwai wani gari Timbuktu can wajejen Mali, to daga nan ake training ɗin 'yan ta'adda, ake kwararo su Nijar, Burkina Faso, Mali, Najeriya, Chad da Cameroon. To waɗannan su Burkina, Mali da Nijar su sun cire kansu a cikin wannan so-called ECOWAS ɗin. Na gane. Kin fahimta? Sun cire kansu, sun fice. Mu sun bar mu da waɗannan fitinannin. Wai Faransa ne za ta rinka karɓan haraji a Najeriya saboda an raina mana hankali, an raina ma ɗan Najeriya hankali. Ka je can ka ƙulla yarjejeniyanka da su, kana kai musu abin da kake kai musu, sannan ka zo ka ce wai su ne za su karɓi haraji a Najeriya. Saboda serious na ga miki, ke gida ke baci a ƙasan, kina can cikin tura hankali ta amma kuma sai wannan ba excuse bane. Gaskiya ne ma ya kamata at least a ce wasu abubuwan na sani, na riga na da yake bana ciki kuma bana yi, to abubuwa da yawa ban sani ba, amma ya kamata a ce ma duk waɗannan abubuwan na sani. Wato kin san wani abu, mutane suna mamakin gani na a siyasa, kuma yadda ake gani ina kaman adawa a siyasa. To ni siyasa ita ta haife ni. Bari yau miki wani fariya guda ɗaya. Duk wani acto da kika sani ya kwana ya tashi a Kannywood. Duk wani acto da kika sani ya kwana ya tashi a Kannywood, ko wani mawaki a Kannywood, to zan iya cewa na riga shi shiga siyasa. Oh wow. Sosai. Ni siyasa ita ta haife ni. Ina siyasa tun lokacin DPN ake gwagwarmayin siyasa da ni. Tun ban ma san me nake yi ba, har na tashi. Ina yawon kamfen, ana yawon kamfen da ni. Kin fahimta? Ke hatta Buhari walla a cikin APC ya zo ya same mu.
a cikin CPC, mun rakota tun daga NRC tun NRC da SDP da ni aka wuce aka je no Abiola no Tofa a Jos lokacin a C division aka raruko mu na garin gudu na je na fasa kafa ina yaro lokacin. Tun wannan lokacin nake gwagwarmayin siyasa a gidanmu kuma mun taso already mun ga ana adawan siyasa mu gidanmu yawanci ba sa ma bin jam'iyyar da take kan mulki jam'iyyar adawa take yi to mu adawa a cikinta muka taso ita muka iya a siyasa ita muka koya in dai ana yin abu ba daidai ba so duk wanda ya kwana ya tashi a Jos ba a Jos ba duk wani gogaggen ɗan siyasa in dai ka tsohon ɗan siyasa ne a ƙasar nan a Najeriya to ka san Alhaji Salih Hassan har national chairman yayi na DPN so duk yawacin da ya yi a lokacin nan muna biye da shi a lokacin haka muka taso muka gani ana yi shi dama shi tun daga kan NPN da ya yi NPN lokacin ta kafa gwamnati to tun bayan NPN bai sake yin wata jam'iyya da take kan mulki ba shi kawai jam'iyyar adawa yake yi to mu adawa ita muka taso muka gani inda za a yi abu na rashin gaskiya to mu babu mu a cikinta sai dai an mana lumbu-lumbu an rufe mu amma daga zaran da zalunci ya bayyana to mu za mu fice mu nuna nama adawa na gane amma baka tunanin yawancin mutane za su yi tunanin ko kila biyan ka aka yi daga wata jam'iyya ka yaƙi wannan present government mutane da yawa sun yi wannan tunanin amma abin da nake so ki fahimta shine kamar yadda na gaya miki ni kuɗi baya juya ni duk wanda muka yi mu'amalan siyasa da shi a siyasa wallahi kuɗi baya juya ni baka isa ka bani kuɗi ka ce in yi abin da kake so in yi ba babu mahalukin da ya bani wani kuɗi ko kuma ya saka ni in yi adawa wannan gwamnatin babu shi kin fahimta ganin dama na ne ya fahimta ta ce akan cewa wannan gwamnatin gurɓatacciya ce tana zaluntan arewa zaluncin ki tsaya ki gane da zaluncin ma Najeriya gaba ɗaya ake yi to da sauki arewa amma arewa ake so a kashe to shi yasa nake adawa da wannan jam'iyyar kuma baki san wani abu ba mutane suna mamaki za a zo gargara ina jira ne ita kanta wannan jam'iyyar ta ADC su fitar da ɗan takara ga ɗan takaran a tunani na bai mun ba nagartarsa bata mun ba to anan za a gane cewa ba ni da jam'iyya ni yanzu ba ni da jam'iyya amma ina bin ɗan takara in ga ɗan takara a kowace jam'iyya yake nagartarsa ta mun to zan iya tallata sa zan iya fita in yi duk abin da ya kamata in yi a kan shi amma dai wannan jam'iyyar ta APC ta ƙarƙashin mulkin Bola Ahmad Tinubu ba na ƙaunanta ba na santa ba kuma zan so ta ba. To kaga yanzu wannan movement ɗin da ka fara kar kuma tafiya ta zo ta yi tafiya ka fara wannan abun kwatsam kawai mu ganka ka dawo. Maybe a je a ce ku zauna a yi sulhu a baka maybe wasu manyan millions da waye da sauran za a iya zama ki gane za a iya zama ka bari aka shawo kanka ka shiga uku bari ki ji za a iya zaman sulhu da ni zaman sulhun da za a yi da ni shine menene yake faruwa me yasa nake wannan abin ga dalilin da yasa nake wannan abin na farko rashin tsaro da muke fama da shi kirkirarren talauci da aka kirkira mana rashin adalci da ake wa mutanen arewa aka saka musu aka cire musu tallafi na abubuwa da yawa da aka sasa a cikin wahala idan har waɗannan abubuwan za a magance su to tabbas zan dawo zan yabi wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu amma in dai ba wannan aka yi ba wai a ce wai za ka bani kuɗi in dawo in yabi wannan gwamnatin saboda za a yi ne a gaba a ba na tunanin za a yi ba na tunanin za a yi ai sai da fuskan ai babu fuskan saboda duk wanda ya kwane tashi ya sani ya san ina da ra'ayi akan abin da nake so ba ma zai faru ba insha Allah Allah ka kare mana mutuncin mu da imanin mu Allah ka tsare mu Allah ka tsare mu Allah kada ka sa kuɗi su rinjaye mu mu fifita kuɗi fiye da yankin mu na arewa mu fifita kuɗi fiye da rayukan ƴan uwan mu amin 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 wannan shine addu'a gaskiya ne
Allah kare ya ba mu nasara mu yi yarda zuciyar mu ma ta yi rawa a kai. Gaskiya ne. Wow. Maganganun sun taɓa ki go? No, gaskiya.